Ba komai. A sai abun simfuri ne. Abun simfuri ne. Mu ma muna sai abun simfuri. Shine shekaran sai muka sai ma Ramratu. Nasiru Me ayaba? Nasiru ki bani guda mana. To shikenan. Nasiru ki bani guda. Zan baka guda amma ka san da sharadi. Saboda ku yarba ga kwadan ku yawa ba ku gana abu ba ku ci a baku ba. What? Kin ga Bahaushe zan baka guda. Kuma sannan kowane fara guda idan ka ci nan sai na maka mari biga da. To ai sise nan. Abun sun firi na sun sadi. Ai, to ki kirkire guda ki kirkire. Ƙara canyewa sai a ƙara. To kirkire. Wai Allah shi to ki kara muna guda. To shikenan kai. Gaskiya. Dalla kiya kankali. Kai. Nasiru ki bari zan je sinawa. Sinawa.